sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce muna tafiya sai muka isa sama ta ɗaya, mala'ika jibril ya ƙwanƙwasa ta, aka tambaya wane ne, ya ce jibrilu ne. Kai da wane ne, ya ce da ni da muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An aika ya zo ne, ya ce an aika ya zo ne. Ya ce sai aka buɗe, ana buɗewa ya ce sai na ga annabi adam alaihi salatu wassalam. Ya ce annabi adam ya mun addu'ar alkhairi, ya ce ɗaɗan albarka, Allah ya maka albarka. Ya ce annabi adam ya sami albarka, ya mun fatan alkhairi. Ya ce sai muka wuce annabi adam sai muka doshi sama ta biyu. Muna isa sama ta biyu, annabi mala'ika jibril ya kwankwasa sama ta biyu, aka mishi irin tambayar da aka mishi a sama ta ɗaya, ya amsa, aka buɗe. Ya ce ana buɗewa sai ga annabi yahaya da annabi isa alaihi salatu wassalam. Domin dama su annabi isa da annabi yahaya 'ya'yan innoni ne, da mamar annabi isa da mamar annabi yahaya ya ce da kanwa. Ya ce suka min addu'a, suka min fatan alkhairi, suka samun albarka. Annabi ya ce sai muka wuce su, sai muka haura sama ta uku, aka yi mana tambayoyi irin wadda aka yi a samomin da muka wuce a baya, aka buɗe. Ya ce sai ga annabi yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce amma an yi kyau ka. Kasan shi mata ma da suka ganshi suka ce ma haza basharan. وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. lokacin da suka ga annabi yusuf alaihi salatu wasalam suka ce wannan ba dan adam bane, kyau haka. Suka ce wannan sai dai mala'ika, mala'ikan ma mai daraja a cikin mala'iku. Ya ce annabi yusuf alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta hudu. Mala'ika jibril ya kwankwasa, aka bude. Ya ce sai ga annabi idris alaihi salatu wassalam. Dama Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Ya ce annabi idris alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta biyar, aka bude. Ya ce sai ga annabi harun alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, ya mini fatan alkhairi, muka wuce, muka je sama ta shida, sai ga annabi musa. Wa kallama Allah musa taklima. Shi annabi musa aya ne a harkar gwagwarmaya. Suka ce idan ka bibiyi tarihin annabi musa da labarinsa, domin yana daga cikin annabawan da kissansu ya fi zuwa a ƙur'ani. Idan da za ka karanta tarihin annabi musa a natse, ka ga yadda rayuwarsa ta gudana, da yadda ya yi fada don tabbatar da gaskiya, da yadda ya yi fada da masu yakan gaskiya, da yadda ya samu tabbatuwa. Suka ce ko baka da mai fada za ka zauna lafiya a rayuwa. Shi yasa ko annabi sallallahu alaihi wasallam aka cutar, sai ya ce rahimallahu musa, sai ce Allah ya jikin annabi musa. Faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yace an cutar da shi sama da irin wannan cutar wanda aka minin, yace kuma yayi hakuri kuma ya ci nasara. Annabi musa alaihi salatu wassalam, annabi ya ce shi ma ya sa mini albarka, ya mini fatan alkhairi. Muka wuce, muka je, muka kwankwasa sama ta bakwai, aka bude. Ya ce muna hawa, sai ga annabi ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce yana jingina a jikin baitul ma'amur. Ya ce wannan masallaci na baitul ma'amur yana can sama ta bakwai. Wannan masallaci annabi ya ce duk rana mala'iku 70,000 suke sallah a cikin masallacin. Idan sun fita sun tafi kenan har ranar alkiyama ba za su dawo ba. Gobe ma waɗansu 70,000 ne da su shiga su yi sallah. In sun fita sun tafi kenan har ranar alkiyama. Jibi ma tun da Allah ya shimfiɗa sama haka ake yi har tashin alkiyama. Yanzu don Allah kai don baka yi sallah ba akwai wata matsala? Wallahi ba matsala.
ai an ramma daga ran da mutane suka gane kowa na yi wa kansa ne, wallahi kowa ya huta. Idan aka kira sallah ka tashi ka tafi sallah kana daddanna wayanka, wallahi da ka yi kuka kai nadama akan haka, don wa kanka kake yi wa kanka kake yi wa kanka kake yi wa. Duk abin da muke yi wallahi ba abin da wai Allah yake da riba ko faduwa a ciki. Duka abin da muke yi muna yi kanmu ne. In kaga mutum na kyautatawa, yana mutuntawa, ya tsaya akan imani, ya tsaya akan sunna, ya guji bid'a, ya tsaya akan ayyukan alkhairi, makansa yake yi wa. Wanda ya munana makansa yake yi wa. Allah wadatacce ne. Yace